A gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi wa Maran Shati ba. Wannan disgawa har ina. Haɗe ban ga abin da ba da ni ake ba amma ana yi ina jin kunya. Mai wuce gani anan sai ta ci kwalliya ta je kofar da za a mata screening wai aka ce an goge sunanta. Ba ku manta ba na fito na ce muku Bola Ahmed Tinubu ya zabo mana yar Suwaga a Kano a matsayin wacce ta minista. Wannan shi ake kira da international disgrace. Minista namu. Nan kafin a tafi screen inda suke posting a social media. Allah karka sa makiyan musu ga abun kunya musu mana dariya. A takaice dai an yi replacement ɗinta da wata Dr. Maria mai riga, wanda Dr. Maria din an ce classmate ɗinta ne a BUK, ita ta yi physiotherapy ita kuma ta yi medicine. Mutane da yawa sun ce munafurci aka mata don Bola Ahmed Tinubu ya yi bincike akan ta kuma ita ya zaba. Kawai sai ranar da aka ji screen kuma a ji an canza sunanta. Wasu suna murna suna ganin da cewa ita kamar Dr. Maria ta fi cancanta. Wasu kuma na ganin da cewa wallahi babu wani cancanta a cikin ministocin da Bola Ahmed Tinubu zaba ko wanda har yanzu ana kes ɗinsa a kotu ana zargi sun saci kuɗi. Shin kuna ganin da cewa Bola Ahmed Tinubu ne canja ra'ayi akan ta ko kuma dai munafurci aka ji aka kissa mata? Ko ma dai mene Maran Shati ina miki fata alheri Allah ya saka yanzu miki mafi alheri.